Hausa ba Bright TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki na nishaɗi da kuma labarai na kullum. Ku kasance da Hausa ba Bright TV. Sabon mawaƙin da Arewa ta zaɓa kenan, wanda tare za su dinga yin abubuwa da Hamisu wanda shine number 1 superstar a waƙar Hausa ta Arewa a yanzu. Wannan nushkali kake gani kenan, sabon mawaƙin nan wanda ya sauki wata sabuwar waƙa mai suna Yanga, inda ta ɗaɗa Hamisu da ƙasa da sauran mawaƙan Arewa ma kamar su Umar M Sharif, su M Inuwa suka dinga neman shi domin ana so a yi promoting na mutumin shi Wiz Khalifa, sabon mawaƙin. Yayin da ya sake sabuwar waƙar shi mai suna Kece na gani, inda ta ɗaɗa shahararren mawaƙin nan wato Nura M Inuwa har ya gayyace shi zuwa fadarsa da cewa za su yi sabuwar waƙa domin yanzu wannan shi yake trending a duk arewan. Hotunan mawaƙin kenan yayin da social media ɗin shi ta Instagram ta balle da sakin sababbin hotunan shi da kuma sababbin waƙoƙin shi. Yayin da ya yi alwashin zai saki wani sabon album a yanzu haka ya sake shi, yayin da ya ce album ɗin nan in har zai sake shi sai ya zo ya wuce kowane artist a arewa. Mawaƙin da an ce an yi yayinsa a baya sosai, to amma yanzu kuma sai arewa ta dawo da shi kujerarsa ta da, yayin da yake ta sakin sababbin hotuna tare kuma da sababbin waƙoƙin shi. A yanzu haka ya saki wannan album mai suna Tauraruwa a YouTube ɗin shi mai suna Wushkali Boy TV. Yayin da su kuma masoyan shi suka garzaya zuwa social media ɗin shi ta duk wata abu, wato irin su TikTok, Instagram, suna ta using sound da waƙoƙin nashi. Sai yayin da kai ma mai kallo in dai har zaka iya zuwa TikTok ka yi typing Wushkali, za ka ga sababbin waƙoƙin nashi da za ka using da su. Hausa ba Bright TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki na nishaɗi da kuma labarai na kullum. Ku kasance da Hausa ba Bright TV.